jihohin haka. Fanka uku hijira hudu nan wurin zaman sarkin Kano. Babban malami da gabas daga nan yamma yaran sarki ga wuka ga takobi ratai ga harabar zaman yan kara daga hulka arewa mata ga fango kuma ga magewayi ga katanga ta dukiyayi ya gyara gidan alhaji lalle mulki ya kammala Muhammadu Allah shi maka tsari. Muhammadu